wannan lokaci, don Allah ku tsaya ku saurara. Yana da matuƙar amfani a cikin zamantakewan aure. Kar ka yanke, ka tsaya ka saurara, ko kuma kar ki yanke ki tsaya ki saurara. Yana da matuƙar amfani. Da farko dai muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicce mu, ya halicci duniya baki ɗayanta, sa'annan ya halicci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin shugaban halittu baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi aure ku hayayyafa domin in yi alfahari da ku ranar alkiyama. To Allah ya sa muna cikin waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da mu ranar alkiyama. Saboda haka yan uwana, a yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi fannin mata zalla. Ka tsaya ka saurara don ka taimaka wa matarka, ƙanwarka, yayarka ko kuma wata 'yar uwarka. Ke ma ki tsaya ki ji don ki taimaki kanki. In ke baki da shi, ƙawarki na da shi. In ƙawarki ba ta da shi, wata ƙanwarki ko yayarki tana da shi. Za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ciwon mara. Ciwon mara yana da matuƙar muhimmanci mu tattauna akan shi, kuma yana da matuƙar illa ga mata, domin ba komai yake kawowa ba illa sanyi mai ƙarfin gaske. Akwai sanyi da yake haifar da wannan lalura wanda ya shafi infection. Akwai kuma sanyi wanda shi kuma gloria ne. To, kamar mace mai fama da ciwon mara za ta dinga ganin wani lokaci yana fara mata ciwo ne daga lokacin da take ƙoƙarin yin al'ada, ma'ana wata ya cika za ta fara al'ada. A lokacin mararta take murɗa mata har ta juye-juye a bar tausayi. Wata kuma haka kawai ma tana zaune sai ta yi mata ciwo. To wannan ba ƙaramin illa ce ga 'ya mace ba, domin har haihuwa yana hanawa idan mace ta yi aure. Saboda haka abin da nake so in jawo hankalinmu a nan shine, a lokacin da aka ba mu magani mu yi ƙoƙari mu jarraba, kar mu raina shi. Kamar dai yadda kuka sani, ina ganin kun san namijin goro. Ɗan uwa ko 'yar uwa, za ku nemi namijin goro kamar aƙalla ta naira 100. Idan ku nemi namijin goro na naira 100, sai ku nemi lemun tsami. Aƙalla lemun tsamin kamar na naira 50. Za su iya ba ku guda 4 ko guda 5 ko kuma guda 3, ya danganta da girmansu. Sa'annan sai ku nemi citta ƙwaya ɗaya wanda ya ɗan yi ƙaho kamar 3 nan haka. Ƙwaya ɗaya ya ɗan yi ƙaho 3. Idan ku nemi citta da lemun tsami da namijin goro, za ku dake namijin goron, shi ma ku dake cittan nan, sai ku haɗa su waje guda, sai ku zuba musu ruwa bai wuce bayan kun dake namijin goron, shi ba sai kun tace ruwansa ba. Ana so hada tuƙan za ku zuba a cikin ɗan abin da ku zuba, amma ruwan kar ya wuce ɗan ludayi ɗaya kawai. Ba a so a zuba mishi ruwa sosai, saboda ana so ya kori cutar ne nan da nan. Sa'annan cittan idan kuka daka ta ma sai ku zuba mata ruwa kamar ɗan ludayi ɗaya haka. In ku zuba mata ruwa ludayi ɗaya, tunda ai cittan guda ɗaya ce, sai ku tace ta, ku cire tuƙan ruwan, sai ku haɗa shi da wannan ruwan namijin goro, sai ku kawo lemun tsamin nan, sai ku yanka ku dinga matsewa a cikin ruwan. Idan kuka gama, ku yi ƙoƙari ku dinga sha cokali 3 da safe kafin ku karya. Cokali 3 da safe kafin ku karya. Cokali 3 da safe kafin ku karya. Cokali 3 da rana, misalin ƙarfe 2, cokali 3. Sa'annan da daddare kafin a kwanta, bayan an ci abinci an yi komai an zo kwanciya,
a sha cokali uku. Yar uwata, idan kika fara yin haka insha Allahu ke da ciwon mara sai dai ki dinga ji wasu suna labari. In ma ki ji wasu suna labarin sai kin taimaka musu. Kai ma idan matarka tana yi, kai mata wannan haɗin daidai yadda aka faɗa maka, insha Allahu sai dai ka fara jin tarihin shi a wani waje. Kai ma sai ka taimaki wasu. Saboda haka lalle yana da kyau idan aka ba mu magani mu dinga ƙoƙarin amfani da shi, mu jarraba kar mu raina, mu jarraba kar mu raina, kar mu raina. Yana da matuƙar amfani. Na gode masoyana daga wannan babban channel na likitan ma'aurata. Ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye da zaran mun ɗaura. Haka zalika idan muka yi subscribe, hakan zai ba mu damar duk lokacin da ƙaruwa ta zo gare mu za ta riske mu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya sa mu tare mu taimaki juna, mu kasance cikin waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da mu ranar kiyama. Assalamu alaikum.